A cikin shirin za ku ji cewa jami'an tsaron Nijar karkashin runduna ta musamman da ke aiki da wato yaki da ayyukan ta'addanci akan iyakokin Nijar da Algeria sun kama wasu gungu hudu na 'yan ta'adda da ke aikata manyan laifuka a yankin. Kana hukumar hana fasakwauri a Najeriya ta ce ta kama ayaba da aka fito da kasar Ghana ana kokarin tsallakawa da ita zuwa jamhuriyar Nijar ta yankin Sokoto. Kamar kowane daren ranar Alhamis yau ma za mu kawo muku rahoto ta musamman akan yadda wasu jami'an tsaron Najeriya ke amfani da ikon da dokar ƙasa ta basu akan hanya suna cin zarafin matafiya. Akwai kuma labaran wasanni da Abdulwahab Muhammad zai gabatar, amma yanzu ga Maryam da labaran duniya. Jama'a Assalamu alaikum ga cikakkun labaran. Sojojin ƙasa na Isra'ila sun tunkari birnin Gaza a yau Alhamis a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin ban hanyoyin diflomasiyya wajen cimma tsagaita wuta a faɗan yankin, yayin da kuma ake fuskantar mummunar matsalar jan kai a faɗin wato a yankin Falasɗinu. A jiya Laraba shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci a tsagaita wutar jan kai a faɗan da ake yi tsakanin Isra'ila da mayakan Hamas. Tsagaita faɗan na nufin a ba fursunonin yaƙi lokaci su fita daga yankin a cewar shi. Mayakan Hamas sun yi garkuwa da mutane sama da 240 a lokacin da suka kai hari kan Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya yi sanadin kisan mutane 1,400. Isra'ila ta ayyana yaƙi akan Hamas bayan harin ta kuma kai hare-hare bama-bamai a Gaza, lamarin da ya yi sanadin mutuwar dabban Falasɗinawa. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce adadin waɗanda suka mutu ya zarta 9,000. Ƙasashen Turkiyya da Iran sun yi kira da a gudanar da taron yankin da nufin daƙile yaduwar yakin Isra'ila da Hamas. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gana da takwaran aikinsa na Iran Hussein Amir Abdullahian kwana ɗaya bayan da babban jami'in diflomasiyyar na Iran ya gana da shugabannin Hamas a ƙasar Qatar. Iran ta yi gargaɗin cewa ƙungiyoyin mayakan da take marawa baya a yankin za su iya kaiwa Isra'ila hari saboda yakin da take yi da Hamas. Fidan ya ce Turkiyya na ƙoƙarin ganin an tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba, saboda hasashen bazuwar wannan rikicin ba tare da samar da hanyar warware shi ba abu ne mai wahala ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken zai je gabas ta tsakiya cikin wannan makon a daidai lokacin da Isra'ila ke zafafa kai hare-haren ramuwar gayya kan yankunan da ke karkashin ikon Hamas a Gaza a yayin wani taron manema labarai a jiya Laraba. Mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya sanar da cewa Sakataren Blinken zai je Isra'ila da Jordan gobe Juma'a. Kuma zai gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu da sauran shugabannin gwamnatin Isra'ila don samun ƙarin bayani kan ƙudurorinsu na soja. Mela ya ƙara da cewa Blinken zai tattauna da Isra'ila akan buƙatar ɗaukar matakan da suka dace don rage ko kawar da kisan farar hula. A ƙasar Jordan kuma ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce sakatare Blinken zai jaddada kudirin da ke tsakanin Amurka da Jordan na taimakawa wajen kai karin agajin jinƙai na ceton rai ga farar hula da ke Gaza. Koriya ta Arewa ta yanke shawarar rufe ofisoshin jakadancinta a akalla wurare 4 a duniya. Wani gagarumin sauyin diflomasiyya da wasu masu lura da lamarin yau da kullum ke cewa ta yiwu hakan na nufin wato na nuni da kalubalen tattalin arziki mai tsanani, a cewar wasu jerin rahotannin kafafen yada labarai da suka fara bayyana a makon da ya gabata. Koriya ta Arewa za ta rufe ofishin jakadancinta a Uganda, Angola da Spain da kuma karamin ofishin jakadancinta da ke Hong Kong. Kafofin yada labaran kasar Koriya ta Arewa ba su fito fili sun bayyana dalilan rufe ofisoshin ba. Ko da yake jaridar The Independent ta Uganda ta ambaci wani jakadan Koriya ta Arewa yana cewa Pyongyang tana rage yawan ofisoshin jakadancinta a Afirka don ƙara inganta hukumominta da ke ƙetare. To madalla bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar.
Jami'an tsaron Nijar karkashin runduna ta musamman da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci a kan iyakokin ƙasashen Nijar da Algeria sun kama wasu gungu hudu na 'yan ta'adda da ke aikata muggan laifuka da suka hada da kai hare-hare a wuraren haƙar ma'adinai da satar dukiyoyin jama'a da tare hanya. Manyan bindigogi kiran AK-47 da yawa ne aka karba a hannunsu da harsashai masu ɗimbin yawa da motoci da babura. Runduna ta musamman tana iya bakin kokarinta wajen gano mabuyar sauran masu aikata irin waɗannan laifuka a duk inda suke a faɗin jamhuriyar Nijar. Wakilin Mohammed Mahmud na dauke da karin bayani. Dawo da zaman lafiya a yankunan da ake fama da matsalar tsaro a Nijar shine babban burin da gwamnatin mulkin sojan tassa a gaba. A yayin wani sumame da jami'an tsaro masu yaƙi da ta da kayar baya suka kai a maɓoyar 'yan ta'adda a yankin Arlit da ke iyaka da ƙasar Algeria. Gamayyar jami'an tsaron su yi nasarar kama wasu gungu fudu na 'yan bindiga da suke aikata manyan laifuka irin su kai hare-hare a wuraren haƙo ma'adinai musamman wuraren zinare da tare-taren hanyoyi da dai sauransu. Manyan bindigogi masu yawa ne dai da motoci da harsashe aka karba a hannunsu. Tasu Ibrahim shugaban rundunar jami'an tsaron 'yan sanda na yankin Arlit. na 'yan bindiga da suka haddabi mutane cikin ce duka region gaba daya kun san group ne ke gare su mun kama group ya kai 4 kuma suna kargame cikin gidan kasu da wasu ma ya mai aka kai su cikin awon da muka kama din nan da falon da suke aiki da shi suna son su yi ta'addancin su har su kare ba tare da an same su ba amma kamar yadda muka sani kwana 1000 na barawo kwana guda na mai abu. Masu fafutuka na ganin wannan al'amarin a matsayin wani babban ci gaba a yaƙi da ta'addanci a Nijar, amma suka ce wajibi ne hukumomi su tashi tsaye wajen ƙarfafa matakai yaƙi da 'yan ta'adda domin kawo ƙarshen ta'addanci. Emir Yusuf shugaban kungiyar 'yan wasan da reshen jihar Agadez. Wannan ci gaba da ake samu bisa kan fannin tsaro mu mun shi daɗin shi. Muna nema ga su ikon mu da su yi kokari a wannan lokaci da muke ciki su samu su yaki 'yan ta'adda yadda ya kamata in son samu nema ya kasance duk 'yan ta'adda da ke addaba al'umma ya kasance an ida da su. Mu al'umma duk goyon bayan da ya kamata mu kawo insha Allah mun kawo shi. Kenan su kama su jajirce su ga lalle abin da ya shafi ta'addanci da waɗanga abin da ake ce ma terrorism muga an ida da shi a cikin waɗanga kasashen namu. Masana na ganin dole sai jami'an tsaro sun sake salon yakar 'yan ta'addan inda suna son kawo ƙarshen 'yan bindiga a ƙasar. Alkasun Mato masanin harkokin tsaro ne a Nijar. Yaki da 'yan ta'adda ba yaki na da ba ne wanda ake ce ma guerre classique turance ba shi ba ne wani salon yaki ne daban a cikin tahiya da 'yan ta'adda ake cewa il faut être toujours sur la défensive kenan kullum kai busa tahiyan yaki kake ba zama ba kake wai ka sare gida a'a kullum kai zaman bisa yaki kake zaman tahiya yaki kake in ana son a yaki shi 'yan ta'adda sai wannan salo za a yi shine salo da za a same su. Hamid Mahmud murya Amurka daga Agadez jamhuriyar Nijar. A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton. Hukumar hana fasaukauri a Najeriya ta kwace ayaba fiye da katon 1,800 da aka fito da su daga kasar Ghana ana kokarin tsallakawa da ita zuwa jamhuriyar Nijar a yankin Sokoto. Wannan lamari dai ya faru ne yayin da iyakokin Najeriya da Nijar suka kasance rufe tun ranar 30 ga watan Yuli na wannan shekarar. To ko me wannan yunkurin tsallaka iyakar ke nufi? Daga Sokoto ga Muhammad Nasir da ƙarin bayani a wannan rahoto da aiko mana. Samun bayanan sirri da hukumar hana fasa kwauri ta yi cewa ana kokarin tsallakawa da ayabar zuwa jamhuriyar Nijar bayan an shigo da ita Najeriya daga kasar Ghana yasa jami'anta suka yi daren mikiya suka kama ta a Sokoto. Lamarin dai a cewar kakakin ofishin hukumar ta kwastam mai kula da jihohin Sokoto da Zamfara mataimakin sufurtandan na kwastam Abdullahi Abubakar ba wai saboda ayabar an haramta shigowa ko kuma fita da ita bane sai dai saboda yi wa dokar rufe iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar karan tsaye. Ba za a ce akwai wanda bai san an rufe boda ba illa dai ka san shi fatauci ko smuggling zan ce irin na wayannan kayan mutane ba sa hankura da bin doka. Tunanin shine ai yanzu an rufe in mun yi smuggling din su mun fita da su za a ci riba. So a cewa kenan rashin bin doka ne kuma rashin hankurin su masu wannan sana'ar ne? Rashin hankuri ne gaskiya ba wai a babin cewa dan ba su san da an rufe ba saboda ita ai ba wai ta biyo ta approve route ta asalin hanyar da gwamnati ta bada damar ta biyo ba dan ai ba ta Najeriya ba ce ai ba ta Ghana ce. Mi ai yawan adadin abin da aka kama?
Aibar ta kai kwali 1,824. Dama tun bayan rufe iyakokin kasashen biyu saboda takunkumin da kungiyar bunƙasa tattalin arzikin kasashen Afirka ta yamma da kakabawa jamhuriyar Nijar saboda juyin mulkin da soja suka yi, masu shige da fice tsakanin kasashen biyu suna hulɗayar cinikayya kan yi amfani da hanyoyin daji suna gudanar da harkokinsu.